wanda suke ganin kaman mun fiye damuwa akan al'amarin Najeriya ko magana akan shi to su yi hakuri domin ba za mu fasa ba yanda ba su fashi ba za mu fashi ba. Mun ga wannan minister Affairs Étrangères na Najeriya da sauran mutane da sauran dattawa sun fito suna cewa wai a tattaro a zo a yi sulhu tsakanin Niger da Najeriya. To sulhu dama da wa za a yi sulhu? Waye daga cikin su wane ne mutumin kirki wanda za a yi sulhu da shi a Najeriya? Shi na nake so cikin gwamnatin Najeriya. Mun san ko suwaye a zahiri Niger ta san ko suwaye wa'annan shugabannin naku ku ne har yau ba ku san su ba. Kuma mun san waɗanda suke fitowa suna kare wannan gwamnatin mun san ko suwaye to da su za mu yi sulhu ko da gwamnatin za mu sulhu. Lalatacciyar gwamnati irin wannan ta Najeriya ita ce za mu sulhu da ita? Kowa ya san abin da suke yi, abin da suke shirya da abubuwan da suke tsarawa a fili yake ba boye yake ba, kuma kun sani saboda munafunci da kyan Allah da kwaɗayi da ake baiwa sauran malamai wanda suna karkashin wasu sanatoci ko suna karkashin wasu gwamnoni, kuma haka ne. Duk malamin da kage ya fito yana kare wannan gwamnatin wallahi yana da alaka da siyasa. Yana da alaka da siyasa kowane ne shi. To ya za a yi sulhu da me za mu yi sulhu? Wanne ne daga cikin su mutanen kirkin wanda zaka zauna kai sulhu da shi? Dukkan ku a arewacin Najeriya a ga min wani mutum ɗaya wanda idan yayi magana Bola Tinubu zai saurare shi, zai ce kuma ya bar abin da shi kai ya bari. A ga min mutum ɗaya a Najeriya ina so in san shi. Wanda yake iya bawa gwamnati shawara ta saurare shi a Najeriya babu shi. To a Niger a social media ake ba da shawara gwamnati ta ɗauka kuma ta shi, kuma in ta fahimci abin yana da amfani kuma ta aikata. To duk gurin Najeriya kun yi tsaye akan baka son haraji kun hito kuna gari kuma Tinubu ya ce sai an yi. To wane ne ya isa? Wane ne ya isa? Wane ne za mu shi ne nake so a bani mutum ɗaya wanda ga yake gaya mutum ya bari. Balle a ce wai gwamnatin mu ta sulhu da ku. Suwa? Kowa ya san ko suwa yi ku. Abun naku a fili yake a zahiri yake. Kuma abun da shugaban kasa ya faɗa gaskiya ne, ta tabbata duk wanda kaga yana neman to a zuwa daidaita wallahi ya san ba yi da gaskiya. Kuma Allah ne ya kawo lokacin tono asirin ku, kuma Allah ya ƙara tona samu ku asiri. Manufofin da kuke da su da irin gurukan da kuke da su akan mu wallahi Allah ba zai ba ku dama ba. Kun gane cewa 'yan Nijar mutane ne jajirtacci, mu duk abin da muke yi akan kasar mu muke. Mutum ɗaya ne ya fito social media ya ce duk ɗan Nijar kin da yake cikin Nijar ya ɗora hoton shugaban ƙasa akan publication dukka gaba ɗaya sai da muka koma muka juya akai. Saboda mu muna sauraron junanmu. A arewa a gaya mun wane ne yake iya gaya ma matasan arewa su dina. Wallahi a Ibo kowa ya sani idan ka je kasashen Ibo duk yankin da ka je akwai wani shugaba wanda in yace a bari komi dabancin ka in yace ka bar abu zaka bari. Haka a Yarbawa suna da shugabanci kuma suna da tsari. Duk dabancin bayarbe wallahi a unguwarsu akwai wanda zai taka mai birki. Kuma duk unguwar da kaga akwai wata daba to a wannan yanki akwai wanda shine babban shugaban waɗannan yan daba. Idan ya ce a bari za a daina, a arewa ga mun wanda yake ce matasa arewa su daina. Malaman su shugabannin su na siyasa dattawan arewa su waye? Babu jagora a arewa, babu shi, in akwai shi a gaya mishi. Babu wani malami a arewacin Najeriya wanda dan arewa bai zage shi ba, wanda matasan arewa ba su zage shi suka tsine mai albarka. Babu wani dan siyasa, babu wani datti